lalace, da mu je birni mu lalace, da mu je birni mu lalace, gwada ma mu tsaya a ƙauyen mu. To da 'yan birni da 'yan ƙauye, to da 'yan birni da 'yan ƙauye, da 'yan birni da 'yan ƙauye, ni ko ɗaya ba na renawa. Wanda ya ce za ya zagi mu, ko ka ce za ka bata mu, rayuwarka tana cikin barna. Kowa ya tsaya ga harka tai, kowa ya rike sana'a tai, ni dai kakka damu waka ta, ka san komi na Allah ne. Zama da garin asara ne, rayuwa ba ta gadi tilasu ba. Ka san wasu 'yan amana ne, wasu ƙauyancin amana ne, in ka ga su dinga ɓoyewa don kakka tsaya su cuta ma. Munafukai a gaida ku, aikin ku yana ta burge ni, rayuwar ku tana ta ban tausayi, na san ku ne abin tausayi, rayuwa ba ta gadi tilas ba. Ai nan ne za ku lalace, makoma ku abin tsoro. In kaga mutum da harka ta kyale shi kakkatanka, mai kasan tsari na Allah ne, sai yadda ya so da bawa ne, haka bawan za ya tsare shi. Ni Allah dai nake tsoro, mutum baya ban tsoro, ko ka ce ba ni birge ka, tsari na baya birge ka, ka gani ka bari ka kyale ni, haka na Allah yake sona. Asali na uba gare ni, asali na uba gare ni, wane ne zani jin tsoro dan sun ce Allah kare ni. Mawaka sai ku saurara, na yau zance gare ku, da Allah ku kama aikin, akwai wasu 'yan gaban taro, su ba sa san sana'a, dan nayi suna ta kushe ta, komi ne ne hujjarsu. sheri ba su dacewa, mai gulma ba ya dacewa, gaban Allah zai komawa, hukunci za ya tardawa. Ni sheri ba ni mantawa, alheri ba ni mance shi. Maye yanzu ya mance, uwata ba ta mantawa. Wasu na nan sun tsane ni, su ba sa san su ganni, in sun ganni su nuna ni, su ta watsa ido kaman mage. Sarki Allah ka kama min, ka raba ni da masu kushe ni. Rayuwa ko ka tsane ni, kai baka irin na Allah, babu mala'ika gidanku, balle ka saka ya dauke ni, ya zamo yau babu ni kenan.
dai Allah nake roƙo ya raba mu da 'ya'yan banna. Zama da gara asara ne, zama da gara asara ne, rayuwa bata gadi tilas ba. Sai na yo jawabi, mai hali shi baya sakewa, annamimi baya canzawa, shi dai gurin ya bata mu a wajen jama'a su rena mu. In ka ce za mu lalace, in ka ce za mu lalace, ai kai ne za ka lalace. In ka ce za mu lalace, ai kana da ɗiya gabanka, in ka je sai ka diba, watakila akwai ɗiyan woyi ka tara ba ka ganewa. Allah ba ya tsari ne ka ce kai za ka sake shi. Lamarin Allah azimin ne, komi lokaci ne, ai kowa da lokacin shi, in ya huce shi kenan sai dai ka bari a dinga faɗa. Mawaka sai ku saurara, yanzu mu dai mun haye sama, ƙananan sai ku gane, dan waka ba ta san shirme, kowa ya tsaya ya daidai ba ya yi aiki hankali kwance. Duniya ce za ta ɗaukaka, dinga kwatanta kimarka, a dinga kwatanta kimarka, sai a kwatanta kimarka, sai a kwatanta kimarka, sai a kwatanta kimarka, ai sai a kwatanta kimarka, sai a kwatanta kimarka.